domin samun dukkanin bidiyo ɗinmu na Aliyu B Kacalla TV akan Android 3, WhatsApp 3, Facebook 3, Hacking, Photo Edit, Web Design and Logo Design. Taɓa alamar subscribers sa'annan ka danna ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyo ɗinmu a lokacin da muka yi uploading. Je mu fara bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, barkamu da sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyo mu zai muku bayani akan abin da ta shafi yadda zaka sa number babanka ko wani dan uwanka ko yayanka ko wani abokinka a emergency call. A gaskiya sa number emergency call yana da matukar amfani a gare ka, a gare ni ko in ce a gare mu baki ɗaya. Misali idan mutum ya shiga wani mawuyacin hali har ya kai ga haisisa ta fita kuma wayarsa security ana zuwa kira wani nasa ba yadda za a yi saboda wayar tana security, misali kamar hatsari ko kuma a ce wayarka ta faɗi wani mutumin kirki ya tsinta yana so ya kira ka zo ka anshi abinka bayan da zai kira saboda wayar tana security. Ku ci gaba da kallon bidiyon ƙarshe da kallon za ku ɗora number a security. Misali wayarka tana security kamar haka, in pattern ne ma, in password ne ma, in pin ne ma duka dai zaka kamar haka. Ga filin inda zaka sa nambobi ka daddana ka cire security wayarka a ƙasa kuma ka ga inda ka rubuta emergency call sai ka danna shi kamar haka zai kama wannan fiska. Za ka kalla a saman gashi nan ya rubuta ma emergency information. Filin emergency information ɗin nan za ka taɓa shi sau biyu a take, za ka double click kenan kamar haka zai kama wannan fiska, zai rubuta ma emergency information a ƙasa kuma a cikin farin rubutu ne zai rubuta maka no emergency information provided. A gefe kuma za ka ga inda ya rubuta ma alamar pencil kamar alamar yin rubutu, sai ka taɓa alamar yin rubutu kamar haka zai kama wannan fiskar da za ka cire security wayarka. Ina so ka sa asalin security wayarka don da kake amfani da shi ka cire, misali kamar haka. Bari mu cire wannan. Kana cirewa zai kama wannan fiskar emergency information ga wani ɗigo guda uku gashi kuma zai kama information a gefe kuma zai kama contact. Shi zai kama ka name, address, blood type, medication da dai sauransu. Sai ka zo ka taɓa filin contact ɗin nan kamar haka zai nuna ma add contact ga wani abu kamar plus, kowa dai ga plus ya san menene adding ne, add ƙarawa kenan. Sai ka taɓa add contact kamar haka zai kama nambobin wayanka da kake da su kamar haka gaba ɗaya wanda kake so sai ka zaɓa wanda kake so ka sa. Gaba ɗaya mu bari mu gwada wannan. Sai ka danna number kamar haka zai shiga da kanshi. To in kana so ka sa information sai ka dawo filin inform kamar haka gashi na information za ka sa name, address, blood type, in jinin ku ɗaya, in group na jinin ku ɗaya ne ma duk wanda kake so za ka saka kamar haka. Shikenan yanzu haka ka riga ka yi adding na emergency information. In kana so kuma za ka yi ƙarawa, in kana so za ka yi adding na number, kana so ka sa number ko 4 ne ko 5 ne ko nawa ne dai bisa ga yadda kake so za ka yi ƙara, amma mu bari a ƙwaya ɗaya saboda mu gwada. Shikenan yanzu haka ka riga ka gama sai ka yi back. Kai back kamar haka. Sai ka bari mu sa waya a security saboda mu gwada ku kalla. Gashi nan kamar haka in ya kama wannan fiskan sai ka danna filin emergency call ɗin haka, sai ka zo filin emergency information sai ka ƙara dannawa sau biyu a take double click kamar haka zai kama wannan fiskar. Ɗazun kun ga babu suna ya rubuta no emergency provided, gashi nan kuma yanzu a daidai nan ya sami suna. Sai ka taɓa kan sunan in bidiyo ka sa za ka sauran su fito haka. Sai ka danna kan number da kake so, sai ka danna kan number da ake so a kira kamar haka. Kun ga zai kama ka zaɓi ba ruwan shi da cika cire security zai kama ka zaɓi sai za ka kira kamar haka. Bari mu zaɓa ka wannan. Kun ga gashi nan dai a take ya kai mu ga filin kira ba tare da mun cire security ba. Shikenan kamar haka. A nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon. Ku ci gaba da bibiyar channel namu sannan ku danna alamar subscribe da ƙararrawa sa'annan ku share da like domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.